حديثي نهم سند تقص. حدثنا أبو عمار الحسين بن هريس. أبو عمار حسين بن هريس يا بام الأباري قال يشي حدثنا أبو نعيم. أبو نعيم يا بام الأباري قال يشي حدثنا زهير. زهير يا بام الأباري عن أروة بن عبد الله بن قشير daga Urwatu ɗan Abdullahi ɗan Qushairin, an Mu'awiyatu ibn Qurrata daga Mu'awiya ɗan Qurra, an abihi daga mahaifinsa, ƙala yace ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi rahadin min Muzainata linubayi'ahu. Nazo wurin manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi a cikin mutanen da basu wuce su 3 ba zuwa 10 dan mi kasuwanci. Wa inna qamisahu li mutlaqin, cewa rigarsa a yanda take mutlaq a sake kenan. Au qala, sai yace zurru qamisihi mutlaqun, ma'ana wuyan rigar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke sawa a sake yake. Shine wannan rigar da zaka ga malamai suna yi mai babban hannu da mai wuya a babban wuya. To shine yace yazo ya ga wuyan da rigar manzo Allah da ya mai faffaɗa ne. Ƙala, sai yace fadkaltu yadi fi jaybi qamisihi fa masastul katima. Sai yace sai na sa hannuna ta wuyan rigar, ma'ana kaga yana nunar da wuyan yana da girma kenan, har za a iya sa hannu a ciki. Sai ya sa hannu a cikin wuyan rigar manzo Allah, sai ya shafa hatimin annabta da yake bayan manzo Allah. Ma'ana wuyan da rigar manzo Allah da yake sawa ba mai matse wuya bane, ma'ana yana da faɗi wanda har za a iya sa hannu a ciki. Aqif TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.